Ku shirya al'umma shahararren kamfanin nan mai suna Ai Sarki Entertainment wanda ya saba kawo muku shahararrun fina-finai na Hausa a yau ma ya kawo muku wani shahararren fim mai suna Yanayin So. Yanayin So. Yusuf! Nan baba! Zaka zuwa ba. Haka kawai ka sa ni je wajen mutum banza. Wani shahararren fim ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba a duniyar Hausa fim wanda ake yin jamfakiyar soyayya wani yana so amma ba a san shi ga kuma wani yana so kuma ana san shi yaya abin yake ne. Baba dan Allah dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka bani in auri wadda nake so kar ka ce za ka min auren dole saboda zan iya shiga wuta. Na san ba za ka so a ce in shiga wuta ba saboda duk